Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana MB wato mai channel ɗin Air Studio. Kamar yadda ku sani sabuwar channel ne wancan channel ɗin da na buɗe saboda na rinka kawo muku yadda ake haɗa kiɗa da yadda ake haɗa kiɗa da waƙa da yadda ake haɗa shi kanshi kiɗan ma kiɗa kowanne kala da yadda ake recording ake tace murya komai da komai dai a wannan channel ɗin. Domin ku tabbatar da hakan dole sai kun danna subscribing, kun danna ƙararrawa, sannan ku rinka min like kuna min comment, saboda da hakan dai zai sa na rinka kawo muku abubuwa ko da yaushe yadda ya kamata. Yanzu yau ina son na nuna muku yadda za ku haɗa kiɗa na hip hop, classic hip hop. Yanzu bara mu buɗe sabon new song, sai na canja tempo slow saboda kiɗan hip hop yana cika slow sosai, shi yasa. To kun ji tafiyan kiɗan namu. Bara ne adin ɗin keyboard, bara ne adin ɗin keyboard piano kenan. No. Yawwa. To amma ba dan na zan yi ba, zan yi amfani da note ne wajen zazzana abubuwan saboda zai fi sauri, zai fi sauki haka. G. Yawwa, sai D sharp da D. Yeah. Nice, yayi. Yawwa, bara mu haɗa chord. Nice. Yanzu mun gama da melody, amma kafin mu wuce shafin shi dole sai an sa mai effect saboda abin zai fi bada armashi sosai. Yanzu effect za mu sa effect guda biyu da EQ da kuma reverb. EQ din prime za mu sa. Sai bara mi cutting din shi gaba ɗaya low, mi cutting din low over. Yawa, sai sa reverb. Yayi. Bara yawa, yanzu mun gama da shafin gaba ɗaya, shafin melody. Yanzu bara mu koma ɓangaren drum, ganguna kenan, ganga. Shi ma ɗin dai kamar yadda na da wannan ɗin, bara mu nemo hip hop sample. Yawa, drum. Idan kuna buƙatar wannan sample ɗin za ku yi ajiye comment, zai sai na ku ajiye min link ɗin wannan ɗin Gmail account, sai na turo muku ta Gmail ku sauke wannan sample na hip hop daga duk mai buƙata. Bara mu ci gaba da wannan ɗin kick. Hip hop kit. Bara na sa selo saboda shi kaɗai nake son na ji abun. Sai ya sa sinaya. Ina siyan people. Yawa.
Yawwa, yanzu wannan zai tafi daidai da kiɗan namu. My God. Okay. Wani bai sa haka yake faruwa. Yawwa, bara mu ɗan ƙara sinaya ko da sinaya saboda abin ya ƙara armashi sosai yayi yana abubuwa za su zama da yawa a jiki. Bara na duba hip hop ɗin duk dai komai dai a cikin sample dai zan ga na gama saboda zan ma ajiye muku file ɗin FL Sound. Oh wow! Saura hi-hat, bara na buɗe ma hi-hat drum na shi daban saboda maybe na sa shaya da yawa. Hi-hat, hip hop duk kuma a cikin hip hop sample ɗin hip hop zan gama. Hi-hat yau ga hat baran sai yes. Yawwa. Bara na sa pinch a nan wajen ya ɗan yi sama kaɗan. Oh, down, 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 no, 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 down. Bara na rage. Yawwa, yanzu na gama haɗa drum gaba ɗaya. Bara na sa 88 drum 88 bass kenan, bass ɗin cake. I like
Nice. Nice. Yeah, I like. Ya daji kamar na yi waka da wannan kiɗa. Bara yanzu mun gama da drum da hi-hat melody. Saura abu me ya rage muna. Bara na yi amfani da super so. Tin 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 ina pad yake pad. Yawa. Tin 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 tin. Tin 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 tin. Bara na record. Oh my god. Bara in gyara shi.